Talba yana godiya gare ku mutan karkara. Musawa har mata zuwa mu bari ku yi fushi, zaye muku ayyuka da dama baki daya. Talba yana godiya gare ku mutan karkara. Musawa har mata zuwa mu bari ku yi fushi, zaye muku ayyuka da dama baki daya. Da farko Allahu za ni sa sarkin nan daya. Talba yana godiya wanda ya kago dare gwanin da ya yi safiya. Talba yana godiya Ka ƙara salati ga Mustapha Khairul Anbiya. Talba yana kaga dai famfuna masallatai asibitoci kai matar tana haihuwa ɗaya kamar wasu tare haihuwa free magani ko free haka shi magani ne kyauta. yanzu gidan marayu kwanan jihar Katsina yana goma aka da shinkafa yanzu da kin da gani marayu na sun yi huta A gaskiya. kai da wannan ba Allah mutum arziki Ka gane na dawo kwanan nan. Na ga zagaya cikin gari na ga bambuna sun yi yawa. ai wannan ba da kusa da shi Bambuna. kusa da shi Na ga an gyara masallatu, an gyara asibitoci. a ga nan gurin idan na masallacin juwa muna raka'a hudu zan yi da asar amma da raka'a shida ba sani ba sai su kawai Saboda jin daɗi. AC an shaye An gyara shi. in ka shiga ka ci America ko da sanin wannan ba Allah ne shi da nake tagu miliyan kuɗi in ya sauka kuma wannan ba Allah ko da za mu ƙara samun kamar shi da Allah ba su kariya. ba muke zaɓen ba ai wannan Allah da ya zarci in Allah da wannan ya zarci ba zarci Allah ya sa. kan girman Allah ce wannan tallafi abadan bari wannan garba wallahi Ina lahiya. ya kai to gari ba abun da ni jawara ta hoto ai na ji an ce wallahi wallahi shi lahiya ai na ji labari na ji an ce wai wallahi da ka tashi da kai garin ina to ba zaman da nake ba wallahi ina zaune kawai na ji wai labarin cewa wai mai girma Talba ya kawo tallafi gidan marayu kai ma ka nuna adalcin da kai shi wallahi tallahi na ji labarin da nake ba wannan kenan ai ga sai kin mu dan kane na mu ta gaba da Najeriya da goma da ta tafi da gidan marayu inna lillahi ku bar ni da ya ku sanna wani ma kai ba karshen da zaka kai an ga gida wani ba Allah namu ne namu ne namu ne nan gurin kai a wannan ba Allah wata na tsakani da Allah tsakani da ya ba Allah ya hakuri a wai tsakanin ban Allah Allah ƙara da shi a wannan ba Allah wata na a gaskiya na ga alama ai wannan kana zuwa mun sha mataro aka ga kare wannan shi gaskiya a ran inuwa ce wannan mata gabar ruwa wannan ba Allah gaskiya ta war kowa ni wahala na ba wahala za ta kashe ni ya hakuri ya daga hankalinka wallahi yanzu na gidan marayin kai wallahi gidan marayu ne ai ne ban gane hinka ba wallahi wallahi ni kira wani assalamu alaikum abu alaikum abokina ya akai haka ya Allah wallahi ka gaje wallahi na ga ma da ma daki na wadi ina nake ina cikin abun nan ina sauraron gidan radio na zuwa ashe da girma Talba ya kawo tallafi gidan marayu kwarai ma kuwa shine nake wannan ba Allah wannan ba Allah kuma dan kane na nan dai wallahi wannan garaba sa a jira ya abokina su jira ku jira ni magana da abokina yanzu na gidan marayu Kano wallahi can ne to na rance da Allah ba za ka bar ni ai kafa ka to kai saboda me zaka je ba ka gani ba kai wa ke bari ni da kwasa wannan ai wannan abincin da aka kawo tare da ni za a ci ba za a bar ni ba wa zai ba wannan garaba ai wannan ruwa da ya zama wannan yan rama da muke mu je mu cike nake ga Wallahi. abokina kawa ta kawarka in ba dan mai gidan kai ba darajar mai gida Talba ba yanzu tsakani da girman Allah fi sabilillah yanzu wani waje wannan zamani yanzu da kayan ka na ciki zan zuba nan mu tai ai Yanzu wannan cikai. duk wannan jikan nan kai kake so kai mu kai ba abinci da kana mu dawo da ai ni ba zan dawo ba ka ce kenan ina can mu yan kwanka sai mu ci ba ka tiya wallahi wallahi Allah ya mutu abokina kai da kiba ka gaskiya ya wannan kiwa da yawa dole ne ba Kace ba za ka dawo ba. kawai Mulki shekara nawa kenan mulki. mulki shekara na gyara mulki mai girma Talba har ƙarshen rayuwar shi ba zai ba adalci ai ba za mu canza shi ai mai girma Talba har ƙarshen rayuwar shi ba zai ba adalci Ni mamaki nake kai. an ba ida kawo bangon ba ba da bangon mai gida kai wannan wannan shine gwamnan gaba daya wai shine wanda ake kira duk farat ɗaya ke korat da wannan shine duka umar da wannan shine kwata shine hadari mai gero wannan zai shine gaba daya Ina da labarin su. kai tsakanin Allah ne wannan ma ba ta mun lokacin da suke wani ai gwaran ce wallahi tallahi gwaran ce na kai ya shashi ni kai mu je mu biya ta gidan zuba kayana sai a sai muka Ba ne, a mu je zuba kayana mu
kawai ka same ni a can ban yadda ka tanka wannan ba abokina ka same ni a can a ka mu je yanzu baka yana sai mun wannan adalci Allah kare Allah ya kiyaye sai mu hey abokina wallahi can muka ka sa mu so ku wallahi ma abin rike so in kuka ci da Allah ku kira ni wa da kaga zamanin nan kaga ko ni ma yin alfarman na samu tallafin da ake ani ma na rike ko ba abokina kai ka sa ku amani da tsakani da Allah dan Allah abokina haka ni akwai da amana ko ba mu sai da abin so ni ma an ne da hamu da ci a da kira ni ni ma dan tallafin da ina so da na mu da abuna na ai da ya kira min mai gidan ya zo ya diba shi a ga wannan a sanya za a yi ko da dai ba kuɗi ne da mu a hannu ba da ko awakin nan sai a sayar da su sannan kaji Ayyan jikin ne? jikin ne sai a hankali da mai jikin tunani to mai gida ba kuɗi kuma an kai yaro asibiti to yanzu ba zan nema a kai abu da kasuwa Ya dillalin nan, abubuwa nan ne? baya ne Dan Allah ki nemi ko wani ne, kin ga jikin nan gaba daya wannan bari in sauri to shikenan mai gida wani asibitin zaka ta ina mai gida to shikenan mai gida bari in je Bring this thing for you. Okay. Cross your line. Gaskiya mun da yake kun haƙi ta. likita jikin yaron nan. A wannan normal da sauki. Sai alhamdulillah za mu ce. Ranar ya ƙara mai ba. Khalid! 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 Come here. Zo da sauri, zo da sauri.
wannan ai mun mai ma allura. Allura ga mai kwanta ba zai samu bacci. Ki da yasa sauki da go. Da sauki. Kuma ruwan na I'm calling him. Sun mana yawa a wasu kaga ana fama da wannan ana fama da wannan. Ai gaskiya Dan ma Allah ya taimake mu an kawo kayan aiki. Allah ya taimake mu an kawo kayan aiki. dan ma ana tanke mu ne wannan likitan da ya kai ka mana. Mu an kawo kayan aiki. Assalamu alaikum. Gaskiya rata. Dakta moninsa. Aliyu, Sa. je ka kawo min allura. Shef. Okay. Where is your uniform? You are very stupid. Why don't you do this? Where is your uniform? You see what? Ina uniform da kawo. Mai girma ta ba ya wadata mu. Mai girma ta ba ya wadata mu da uniform. An kawo ne Ko shekaran jiya kana nawa kawo. Na wanke su. Na wanke su wallahi. Da Allah je ka sa uniform ɗinka da ce. Malaria ce kuna barin shi yana kwana cikin sauro ba ku samu kai a ina ke kwana gaskiya da alamun sauro ya mushi illa Sauran da ya wata kasan da yake da zafi wanda muke kwana dan da ba a yi mu kwana waje. ya kamata a ce ku rinka daura nes saboda gaskiya idan kuna barin yayan ku suna kwanciya cikin sauro gaskiya akwai matsala zai jaza musu cututtuka da dama da zazzabin da ke cikin shi gaskiya yanzu tun wannan janyo ba Inda yake mu muna waje muna da tunanin wani dole ne ko cikin ɗaki ake sa ne shi ya sanya muka fito da ba ma sawa. yanzu ke kuma mai girma talba ya ba da net a rarraba yanzu an rarraba amma kuma ba sa sa kuma mun rarraba musu mun an rarraba ba wanda duka ba. abinda mai girma talba ya kawo duka mun rarraba ga sababbin komi da ya kawo to yanzu da kuka je kuka tattara su kuka aje me amfanin ba ku ai amfanin ba da ku sa ku sutura yaran ku su kuma saboda gudun matsaloli amma dalilin wannan zazzabin da ya kama shi haka wannan ran kuna sa ran a sallame ku dan yau ba za mu sallame ku gaskiya saboda jikin shi yayi zafi sosai ai ka duba shi ko ka yi gani kun gani ya kamata a ce kuma kula da aya in dai ba kawai noman da ka tasa shi ka ma fa kula da gonar ka akan wannan akan madami da yayi Wallahi yanzu ma nake da gona nake da ina zuwa da ana ga jikin ka ya ne da ina aiki ka ci gaba da mashi allura ne ta malaria ka mashi allura malaria ba ina tunanin zai samu sauki insha Allah bari mu koma ofis ofis na shi a wannan to doctor na gode Allah ta kai da alƙawari da na gode wallahi na gode sannu kai ba ina gaya ma ba yanzu mai girma talba ya kawo kayayyaki da komi a kuma abinda nake gaya ma Wallahi Dr. Aminu na sauke ma annan tarashuwa wallahi. wallahi da mana kwana daya. ba ka da Da wani maran
Baka da hankali da aikin da yake mana yanzu akwai kwararren likita kamar shi. Sai na ja mai shiri gaskiya ni. Zama ko ne. A gaskiya ne kamata. A gaskiya na ja mai shiri. Ya ni da ma asibitin nan kadai sana. Na san an kawo ka amma amma ai sai da aka ga amma sai da aka ga. Wani ka ji yaro kuma ga nan mutum muna ta abin nan ne. Ba sa kwana cikin ne kuma yanzu an rarraba mai girma tarbiyawa da kayan aiki mun rarraba. Ya kamata ku ringa gane da ba ku ringa ya kamata ku ringa kula da ƴaƴanku yadda ya kamata. Amma wannan in Allah da kun kawo shi a cikin lokaci. Haka in Allah da wannan kakku da za a amne abin da. Mai tausayi ne gare ku ga shi da kishi kuma kun ga wakilin da ba kamar shi kai da waye wanda ya koma tayi an goma tayi to yau likitan nan ko ya maka rai yau duba mana cikin yaron nan kina baka bacci ba? yanzu ya za a yi bacci Yanzu kare nawa? yanzu goma da wani abu Ko goma ta yi wani likitan nan zai dawo? goma na sahi Yanzu likitan nan zai dawo? bari zai mu gani mu saurari zuwan shi Kai na yi bacci na yi bacci. Amma nake tare ma asibiti ma ni a abin da nan nake ba cikin asibiti zan nake ba. Wani nake wasu gida. jikin nashi ma ya sauki wallahi Allah dai kawo da kuma Allah sai ya sallame ni ina muna fama da wannan malaria Allah ya kawo na ya. Idan da mun ne kuma malaria shi tana mishi. wannan malaria ce ga sanar Ai na ga shi ne da malaria da typhoid da amusari. Salamu alaikum. Ya kore. Ya hada kuna nan. Ya ma kike? Ya sallame shi likita. Gaskiya ina gaske shi. A wannan yau a sallame ku. Ya sallame mu. Wallahi ina da wani babban likita ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya sallame mu. Mutum ma ya sauki. Alhamdulillah. Roba mun gode maka. Allah mun gode maka. Alhamdulillah. Dakta na kwana an tashi lafiya lafiya kana wallahi wallahi ni ma ne na kaka da cikin a da yake jikin nashi ma ya samu sauki wallahi a yayi sauki sosai wallahi Ya kamata a sallame ku sai a rubuta muku magunguna. Amma da Allah a ringa kiyaye. Shi ba wannan shi ba dai da sauki kenan. A gaskiya na ga yaro ya wani. ya warware wallahi Yanzu ka ji yaro. Ni wallahi na ga jiki ya sauki. Ai gaskiya magungunan da aka kawo mana wallahi tun da mai girma talbaci wallahi magunguna da mutum an bashi kwana biyu sai ga warware kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Wallahi ai magungunan nan gaskiya da talba kawo mana Allah ya ƙara mu talba arziki. ai doctor muke da godiya ba ku ba da ake Ai gaya mana wannan za mu kawo kaga wancan lokacin da ya wuce sai a kawo yaro kaga an yi sati biyu yaro yadda yake haka yake Ba amma kayan yanzu aiki. ba kayan aiki amma tun da Allah ya taimake mu kwana biyu ya ga mutum kamar bai taɓa gaskiya Allah saka mai da alƙairi Sai ka kira mana Dr. Aminu. Sani, ai ko da ke likitan ma ya ce ai yana sallame. To kai me za ka ci? Kura? Kura za samu maka? Kuma kura kake ganin ta tsani su da kai? Kamata a ji a ɗan so abu da ɗan mai ɗan yaji yaji. Ka san shi mara lafiya haka ake so. A yi so mai abu mai ɗan ko likita ne in yi sallame mu kai. Amma ko da ke ina tunanin nan waje akwai masu abinci. Bari a ji a so ma ko taliya ce. Ko da ɗan doya da yaka.
ai da yake ma na kira babban likita wallahi na kira shi yanzu ga nan zuwa ta muku magungunan da za gaskiya kamata tun da na ji cikin lafiya a gaskiya jikin nashi ya yi sauki sosai Dakto ina kwana? lafiya lau An tashi lafiya? gida Mai cikin? An samu Ya yi da sauki wallahi. Ya yi sauki. kawai Wallahi jiki ya yi sauki sosai. gaskiya jiki yanzu da sauki Ya yi sauki sai ya aka ka zo. wallahi wallahi kayan ne da yake ina so in zo duba suna nan yanzu kana ji ba shekaran jiya na neman wallahi misali kuna mana wasa wa kuke kula da marasa lafiya amma kuma kuke zana mana dama kuma bayan da mai girma harba ya magance mana tsaffani da magunguna da wata an wadata mu da ina yi aiki ga mu ina so Allah a kiyaye da Allah a kiyaye da Allah je kawo magunguna da Allah ko da mu ina so za a sannan musu alamun cewa yaron ya samu Toman da ta wani tsakar Wallahi na yawa wani jikin ka gari da su da kuma amma ne a kawo su ne ba shi wannan to an kama shi a kan kai na rubuta maka yanzu da za a yi to da za mu je zan rubuta maka yanzu da za a yi to da iya sa da kyau mun gode sosai. suna da matuƙar muhimmanci Ba da ne kamar wannan da suna da matuƙar muhimmanci gode sosai. a kan kwana biyu ai ya warware ai gaskiya gaskiya da mun gaskiya magungunan da aka wani suna da kyau suna da wallahi kyau gaskiya sai zuwa ana mana ake mana ana mana godiya suna kawo da yaran da zai sai To da gashi ana ka yi dinga ko? ana yi tafiya ko yaro ya samu ya samu Ya yi kyau wallahi. ita wannan ya za a yi da wannan yanzu dai ku bari sallama da ina yin wa ma yake shi ne ko ka sa abinci kuwa amma wannan kun ba shi abinci kuwa yake ba so ya kamata ya ba shi abinci ya sunan mara lafiya Sunan shi Umar. Umar Umar Abubakar. da ma sunan rashin lafiyar da suka malaria magungunan da guda ne Guda uku ne na ka gani? Guda uku ne. wannan aka rinka bari abin nan marfi biyu da safe biyu da rana sannan biyu da daddare kana ji amma a tabbatar yaron da sanda za a bashi ya ci abinci sosai ana bashi magunguna a rika bashi abinci yana ci sosai kaji ko To da ka kula fa sosai saboda za ka rika bashi shi ma da safe da rana da daddare shi ma a tabbatar ya ci abinci to da sai shi kuma wannan rabi rabin marfi saboda yana da matuƙar ƙarfi sosai to da rabi shi ma da safe da rana da daddare za ka yi a cikin kula sosai da Allah kamar yadda nema bayani ku rinka daura mai yara ne saboda karancin rashin lafiyar ta rage hauhawa a cikin garuruwa aga an wadata ku da kayan ayyuka amma kuna wasa da su yanzu amfani wannan net din da aka ba ku rinka daura kuna shiga dalilin haka za ku kariya daga cutar malaria Allah ya rahama kiyaye. Allah ya kiyaye kaji sanni kaji yaro
Doctor ni na ga tun da kana ta abin da magana kuɗin magashi ne dai ba zai kano wani Ni kamar nan ne fa. kuɗin magungunan da na jinyar da aka yi. Allah ka ba wai ba ka da labari. Gaskiya bari ka zan ma bayani ne matakar tsawo kuma zai baka mamaki. Abinda ka sani a da yanzu ba shi bane ba. Najeriya ta riga da ta canza. Allah sarki ba. Gaskiyar lamari dukkan asibitocin da gani tun daga jihar Katsina har ka bar jihohi Najeriya in dai likitoci sun tsayar da gaske su. Magunguna wurin majinyata duk kyauta ne wannan. Mai girma talban mu a lokal game da ya ɗauke mana wannan. Inna lillahi. Kai hatta mace mai ciki. Allah mun gode ma. Wannan abubuwan an ɗauke musu magunguna da komai da komai. Allah mun gode ma. Ba kuɗin ka ba ta ji. Allah mun gode Wannan ma. kyauta ne wannan ɗaya daga cikin aikin mai girma talban. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Tare da mai bi mashi mai girma ciyama. Ya. Sannan kuma an ka shigo under sai ya mada da kamsila. Allah sarki. Ashe da ma za mu samu mai jikan mu. Honorable Lawrence sai Allah wannan ibu ne ɗaya daga cikin ayyuka na su. Allah ya saka masa da alheri da su. Allah ya saka masa da alheri. Dama za mu samu mai jikan mu. Barka da mu. Gwamnatin ke. Wannan ta cutar da kai wannan kwanan ta ma. Sa'a mu kasan babu kullun tunani muke talaka shine ake gudu talaka shine ake kasan da abin da yake kanmu zai kare ashe za mu samu mai taimakon mu Ka dai gani. Allah saka mai da alheri Allah saka mai da alheri Amin. ai ko gaskiya zaɓen bawan Allah nan ya zamar mana alheri wallahi lokacin ba wanda na je ina zaɓen nan wasu na zagi na suna cewa kai zaɓe shi ashe rabon alheri ne zai zaɓe mu Kai sai ma mu kuma da ka ga albashi a ƙara mana. Ga wadata gaskiya sosai. yanzu da kuma da ko naira biyar ba a biya Ba ko sisi ba ka tafi kawai kyauta. Allah mun gode ma da kai da to gaskiya Allah ya ma albarka Allah ya yi. Dakto ana samun irin kwana je da za ta cika ai ka san abin da yana Najeriya yanzu inda wani da yake ganin abin da an samu da ba mun gode Allah saka da laura amma gaskiya an nemi kan wannan albarka Allah ya ka albarka Allah ta kame burin shi Allah ƙara ba shi lafiya Sai ka zo mana da wasu marasa. mun gode ka kuma da kai ga kuɗi sun samu wanda ya je so ma kaza wannan ai ne je so ma kaza na ma lafiya lau kai ka duba wani ina kuɗi amma ya ce bai karba hai Allah saka mai da alkhairi shi sa aka ce ku zaɓi na gari domin ku ga ci gaba a rayuwa hai Allah saka mai da alkhairi Na Musa ko? Wannan ai typhoid ne. sai dai a ƙara kula da Allah ci gaba da bashi magungunan kan lokaci daidai tsayayen da aka fara zai da shi Allah ya ce Allah ba shi ba ka gani duk yawan maganin nan kyauta ake bada ba sai ka biya kuɗi ba ka gani dole an je gida mata musawa kai zani tallafa ƙara shiri kai dai kai wakilcin al'umma mun san ba za kai cuta ba kai ashe
Musa.